أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kamar yadda muka yi muku alƙawari a farkon gabatar da karatun nan mai albarka na koyar da karatun alƙur'ani da sanin baki insha Allahu ta'ala yau gashi Allah ya kamu wani lokaci za mu fara gabatar da ƙur'ani ƙira'atan to amma kafin mu fara ƙur'anin za mu fara gabatar da farkon karatu ma'ana na ƙur'ani kafin ka fara shi sai ka gabatar da a'udhiya da basmala to a'udhiya da basmala wasu sukan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da wannan salam bismillahir rahmanir rahim to da tajwidi duk ba haka yake ba to amma za mu warware abubuwan yanzu daki daki don kowa ya fahimta ya gane insha Allah ta'ala nan mai kallo da saurare da ƴan wa ɗalibai kuka gani a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim so wannan a'udhiya da basmala kenan anan akwai tarqiq ismul jalala nan ba kaka ce bismillah kaka ce bismillah ba haka bane sai nan bismillahir nan ma zaka yi tafkimin rahim anan sai ta zaka kumburata minash shaytan ba shaydani ba to insha Allah ta'ala idan mai kallo da saurare da ƴan uwa ɗalibai kuna kallo kuna bibiye wannan karatu mai albarka kamar da muke muku alƙawari cewa za mu ba da training da kuma koyar da karatun alƙur'ani da sanin baki insha Allah ta'ala a karatunmu na gaba za mu gabatar da karatun Fatiha qira'atan insha Allah kuma ga mai buƙatar karatun alƙur'ani da sanin baki to zai iya bibiyar wannan page na dan albarka GGY ko kuma YouTube channel ɗinmu mai suna dan albarka GGY TV in Allah ya da ko kuma kai magana a DM na TikTok za mu baka bayanan da zaka samu damar shigowa cikin wannan tsari da za a saka a WhatsApp group don ka samu karatu ingantacce insha Allah ta'ala fatan da muke ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa gaba kida albarkacin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh